na fito da bayanai na fili, waɗanda ba su fahimce ni ba suka fahimce ni, waɗanda da ba su ma ji ba, ba su ma san me ake tattaunawa a kai ba, wane ya ji ga wane ne kawai aka ɗora su, to yanzu insha Allahu na san za su samu cikakkiyar waraka da cikakkiyar fahimta. Sannan hatta waɗanda suka yi abubuwa wanda wani zai iya zamowa kamar ta ɓangare na ɓatanci ne, to na san insha Allahu idan sun yi ne tsakaninsu da Allah bisa ga ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta gaskiya, to yanzu za su ga gaskiya ɓaro ɓaranta. Ba za ka iya hana ɗan adam ya kuskure ba, ɗan adam ne, wani kuskuren nasa ma garin neman daidai ne, to amma alƙawarin Allah ne duk mutumin da yake neman gaskiya, to ko da ya kuskure mata shi kuma Allah zai ga kyakkyawan niyyarsa zai nuna masa gaskiyar. So da haka wannan ba ƙaramin nasara ba ce ga fito da gaskiya domin mutane su fahimce ta, sannan kuma mutane su rinƙa gane duk lokacin da aka samu takaddama irin wannan ta ilimi, to hanyar ilimi ita take warware ta, amma ba hanyar zage-zage ko abu makamantan haka ba dai marasa daɗi. Kuma wannan yana nuna ba komai ba ga waɗanda suka yi dan Allah, to wannan yana nuna maka irin matsayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake da shi a zukatan bayin Allah, wanda kuma haka ya kamata ya kasance. To amma dai tare da haka, kamar yadda na faɗa, Qur'ani ne ya samu akan ka'ida duk lokacin da labari ya zo maka a kaikaice, to ka bi sawu, ka bi diddigi, domin kar ka je ka shiga haƙƙin ɗan uwanka ba tare da ka sani ba. Waɗanda suka yi wasu abubuwa bisa ga kuskure, Allah maɗaukin sarki ya yafe mu baki ɗaya. Ni dai duk abin da ya shafi haƙƙina ga waɗanda suka yi bisa ga kuskure, to na yafe musu, kuma ina fatan Allah ya yafe mana baki ɗaya, kuma Allah ya zaunar da mu lafiya, Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya. Shugabanninmu Allah ya musu jangora, shugabanni na shura Allah maɗaukakin sarki ya saka musu da alkhairi, Allah ya ceci wannan al'umma da wannan haɗaka ta waɗannan dattawa. Allah maɗaukakin sarki ya samu wani lafiya. Akramakallah, waɗannan kalamai da yadda aka fito da su, sai wasu suke tafiya da tunanin kamar Sheikh Lawan Turayum, astaghfirullah, ma'aiki kamar bai kai kima sosai a idanunsa ba. Me za ka faɗa dangane da al'ummar da kila su tafi da wannan tunani? Wal-iyazu billah, wal-iyazu billah. Hakika daga cikin hanyar da ake gane soyayya shine ya zama kullum ambatan masoyinka shine a bakinka, shine a zuciyarka, shine kake ƙoƙarin kwaikwayo. Wannan ita ce hanya da alama ta gaskiya, ta addini da ta lafiyayyen hankali, yadda ake gane wane yana son wani. Imamu Ahmad ɗan Hanbali yana faɗa game da ma'abuta karanta hadisan annabi da irin ƙaunarsu ta annabi sallallahu alaihi wasallama, wacce ta sa rayuwarsu gaba ɗaya ta ƙare wajen neman maganganunsa da tace su da yaɗa su a duniya, kamar yadda shi annabin ne ya umarni, ballighu anni walau aya. Yana cewa ahlul hadisi humu ahlun nabi wa in lam yashabu nafsahu anfusuhum sahibu. Masu karatun hadisi su ne tsantsar masoyin annabi na gaskiya, domin ko da ba su abokance shi jiki da jiki ba, amma numfashinsu ya zama abokan juna. Kullum mai karantar da sunna, mai karantar da hadisi, shi ƙoƙarinsa annabi ya ce kaza, kana cewa annabi za a ce sallallahu alaihi wasallam, qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita take nuna gaskiya. Shine wani masoyi da masoyi yake cewa wa inni la ta'aruni li dhikraki hizzatun ka misli usfurin ballalahu al-qatru. Hakika ambatanki yana sa in shiga wani yanayi kamar na tsuntsun da ruwa ya jika jikinsa. To wannan dai shine kauna ta gaskiya, kuma kamar yadda alqadi ya faɗa cikin ashafa, alamatu mahabbatihi ittiba'u sunnatihi. Alamar da take nuna soyayyar annabi ta gaskiya shine biyayyar sunnarsa, sawu da kafa, maganganunsa da ayyukansa kana mai ƙoƙarin kwatantawa. So na san dukkanin wanda ya san wannan ƙa'ida ta ilimi, to hasha wa kalla ba zai taɓa yiwuwa ba har ya mana irin wannan mummunan zato. To amma ga waɗanda kai musu haƙuri, ilimi mataki-mataki ne, la'alla su ba su fahimci wannan ƙa'idar ba ta ilimi da kuma ta lafiyayyen hankali, yadda ake gane masoyin gaskiya. Su sai suka ɗauki soyayyar wani abu ne can daban, waɗannan abin ka tausaya musu ne, abin ka ilmantar da su ne, abin ka dawo da su daidai ne. Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. Ba haka bane. Ba haka bane. Shi kaɗai ka fi so, kamar shi kaɗai na fi so sama da in ka cire Allah, bani da masoyin da ya fi manzon Allah. Allah kam shi ne a gaba, shi kuma soyayyarsa ba ta yiwa sai da biyayyar annabinsa. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni.
Allah ya ce in da gaske kuna so na to ku bi masoyina. Wannan shine kolulawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya ce mana ba za ku taba zama masu imani ba sai kun so ni sama da kanku, sama da iyayenku, sama da ƴaƴanku. To wallahi wannan shine abin da muke akai. Muna iya sabawa da kowa akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara masa aminci, Allah ya ƙara masa daraja, Allah ya ƙara masa ɗaukaka, Allah ya burin ƙasa sunnarsa ya zama ta mamaye ko ina da ina a duniya, ya zama ko ina ambatansa ake yi sallallahu alaihi wasallam. Daga ƙarshe akramakallah, akwai ire-iren al'umma wanda mu ma muna ciki, wanda wasu kalaman da aka yi amfani da su mu a nan ake cewa kamar malam kalmomin sun yi nauyi. Me za a ce ga irin waɗannan al'umma? Hakika kowace al'umma tana da al'adarta. A al'adar ƙasa Hausa da kaciya da shayi duk abu ɗaya ne, sai dai kamar yadda masana Hausa suke faɗa, akwai yaren yara, akwai yaren manya, akwai kalmar da ba kuskure ba ce amma ba a gaya wa babba. To irin wannan na yadda da wannan 100% abin da ya fi aula ka ce shayi sama da ka ce kaciya, tare da cewa kaciya ba kuskure ba ce, amma li kulli maqamin maqal. Larabawa suna cewa da malamai kowane waje akwai abin da ya kamata a faɗa a wajen. Allah ya samu dace. Aka yi muna maka fatan alkhairi, kuma muna fata insha Allah kamar yadda aka yi zaman tattaunawar nan aka cimma matsayar cewa duk abubuwan da za su iya kawo irin wannan rudani cikin al'umma malamai za su guje su. Muna karfafa ka akan da'awa da al'amura da ake yi na kokarin a tsaftace addinin musulunci da kuma tabbatar da tauhidi. Muna kuma maka fatan alkhairi, Allah ya kiyaye gaba. Amin. Mala Yakubu, nagode amini na kusa. Nagode. Ali ne da dukiya ce gaba ɗaya, ka zo gida komi ya kone baka hita da komi ba sai da labiya. Shi an misalin wanda sallar la'asar ta kurce ma, ba wai baka yi sallar la'asar ba, a'a ta kurce ma cikin jam'i. To ashe wannan duwa inji ne da manzon Allah yake yi muna, saboda ƙwarewar lokaci sai mu takaita nan, amma abinda dai mun ka saba yi muku ishara cewa wato ku ci gaba da yi ma wannan ƙasa addu'o'i, duk wasu matsaloli da suke fuskantar ta